imani da kai a so abi bayan ka abota tama Allah ai ka san kaman annabawan nan da suka zo suka wuce nan ba da baki haka suke kiran su ba sai da dalilai da hujjoji menene dalilin kan da ke nuna cewa kai manzo ne na Allah menene hujjanka da ke nuna cewa kai manzo ne na Allah in ka iya ka kawo mana wani abu dalili hujja mu'jiza wanda ke tabbatarwa cewa kai manzo ne na Allah mu dukkan ga za mu yi imani da kai in kuma ba haka ba za mu bar ka mu koma gidajenmu sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi da Allah madaukaki sarki ya soko da mu'jiza wani hujja ya nuna musu don su yi imani da shi Allah madaukaki sarki kuma tun azal inda yayi duniya shi wanda yazo ya tambaya wannan tambayar da wadanda suke so shi yazo yayi wannan tambaya tukun in wani abu su yi imani nan tun azal Allah ya san kaman ba za su yi imani ba mu'jiza kuma in an sauko da mu'jiza in ba yi imani ba kuma kuka nime shi kuka yi talab kuma aka tabbatar da shi kuma kuka ciya kuka yi musu azaba ke bin baya inda suka zo waje annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka gaya mai haka muzada yana duban bisa ko ne za a sauko da mu'jiza ne Allah ya gaya mai cewa a wangangan da suke neman a sauko musu da mu'jizan ababen da musu Allah muka baka wanda ke sa a tabbatar cewa kai manzo ne na Allah ya ishe su su yi imani da kai amma abinda suke neman ba za mu sauko da shi ba annabi ya shiga cikin damuwa ya shiga cikin bacin ciki yana duba inda ya yiwa ma ya doki karfinsa ya bare kasa ya shiga kasa ya fito da wani mu'jiza ya zai nuna musu da yayi don su yi imani su bauta ta ma Allah su samu shiga aljanna nan Allah madaukaki sarki ya aiko da malaika jibrilu wai ya zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai cewa wa in kana takbura alayka iradu yace ya rasulullah wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaqi nafakan fil ard aw sulaman fis sama fata'tiyahum bi ayatin walau sha Allah la jama'ahum ala al huda inji Allah madaukaki sarki yace walau sha Allah la jama'ahum ala al huda fala takunanna min al jahilin kaji maganan Allah yace ya rasulullah mun gan damuwan da ka shiga a ciki mun gan bacin cikin da ka shiga a ciki ba don komai ba saboda kana guri ake al'umman nan naka dukan su su yi imani sun bauta ta ma Allah kuma ba haka ne mun so Allah muka yabin ba gidajen guda biyu ne akwai aljanna akwai wuta Allah ya halice ka sai ya sa maka hankali sai ba ka ikhtiyar ka doki hankalin nan naka kai tunani da shi wanda ya halice ka nan ka gane shi ka bauta tashi kamar truck ne a kusan bai da inji ka hau ka zauna shi ana turan ka ana hawan tudu tun baka ballaga ba kenan lokacin da ka ballaga an hau tudu an kare sauran gangara ne shi a suke ka wannan ai ko da ba tura ka ba da steam truck nan kai ka control ko shi aka baka anyoyi biyu gaba wuta na kone wannan nan ga kuma ga ni'ima nan tamattuki ga aljanna ga jin dadi shi aka gaya maka cewa anyoyi ne guda biyu yanzu an tura maka tudu an hawo da kai tudu an kare gangara ne kai da kanka kai ka control steam ka anyoyi guda biyu na kowace ciki zaka yi ka branch ka bi amma nan wuta ne nan aljanna ne in ka bi nan ka shiga wuta in ka bi nan ka shiga aljanna da mi zaka yi kai wannan ikhtiyar ka gane cewa nan aka shiga wuta yana konewa da hankalinka to shi yasa Allah yana ga ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yiwa al'umman shi dukkanin su
subishi subota tama Allah su sami shiga aljanna kamar yadda annabi ke so Allah yana gaya ma malaika Jibril wai ka gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mun gani damuwan da yake ciki wa in kana kabura alayka iraduhum inda annabi bai kawo musu wannan mu'jiza da hujjan ba gaskiya sun biya baya suka tai suka ce ba za su yi imani da shi ba to bacin cikin da ya shiga ciki da damuwan nan Allah yake mun gani bacin cikin da kace ciki saboda sun kauda kai sun bada baya suka ce ba za su yi imani da kai ba amma mun gani cikin zukiyanka ka zo a ce dole dole sai su yi imani kuma ba haka kuma mu ma muka kaddara ba inda ya yi wa kai da kanka ka doki karfinka ba da izinin wuso Allah ba fa in istata an tabtaqiya nafakan fil ardi aw sulaman fis sama fa ta'tiyum bi ayatin inda ka yi wa ka yi a ko ya yi wa ka bare ka saka tone rami kai wani tunnel ka saka shiga ciki ka shiga ka kai kasa ka fito daga kasa ka zo musu da mu'jiza don su yi imani su shiga aljanna kiyama da kana so kai kai inda ya yi wa kuma ka samu abin hawa ka hau ka fura sama ka hau ka tena bisa ka soko musu da mu'jiza don su yi imani saboda su shiga aljanna da kai ka kawo musu aya mu'jiza su yarda da kai su yi imani da Allah amma kasance ba haka muka yi shi ba ya rasulullahi Allah na gaya mai cewa wadanda ba su san yaya Allah ce lamarin shi su suke shakka cikin abin da amma kai ka sani dukkanin su ba su shiga aljanna kar kai kaman irin wadanda ba su san yanda Allah ya yi hukuncinsa a cikin kaddara da kadawu Allah in yayi kadawu baya sakewa kaddara addu'anka na sakewa amma wadannan ganda suka zo suna nima cewa ka soko da mu gida tukunsu imanin nan ba za su yi imani ba ko an soko da shi ke sakon muka kuta da kanka kar ka shiga cikin damuwa haka Allah bai siya ba yana gaya ma cikin wata aya yana cewa fala alaka ba su mun nafsaka ala atharin in lam yu'minu bi hadha alhadith asafan yace kar ka kashi kanka fa saboda damuwa da fushi da kurcin da ka shiga ciki saboda ba su yi imani da kai ba ya rasulullah domin yana so a ce dukkan al'ummar shi kowa ya yarda da shi su yi mai sam'an wa ta'a su yi ma Allah biyayya dukkan su shiga aljanna bai so ko da ya shiga wuta Allah na ce to don wannan fushin da bacin ciki da damuwa da huzunin da ka shiga cikin nan in aka kanto wani abu shi kadan aka ba wani mutumin ba kai ba ya mutu saboda ka zama manzo mu ne amma kar ka zama kana ta kashe kanka kadan kadan da wannan fushin cewa kana so al'umman ka dukkan su yarda da kai a'a fala alaka bahu nafsaka ala asarihim lokacin da suka bada baya suka ce ba za su yi imani da kai ba in lam yu'minu bi hadha hadithin asafan saboda bacin cikin nan nakan da kace yi su yi imani ya kashe ka idan ba su yi imani da Qur'ani da muka aiko maka da shi ba abinda ke damu annabi ke na domin ayi imani a bauta ta mu Allah to kai fa me yake damun ka game da annabi Muhammad ka tambaye kanka ga irin yanda yake tamuwa saboda kai kai me yake damun ka game da annabi Muhammad Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana cewa wani rana sun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin tafiya sai suka gani wani balarufe kauye yana zuwa gaban su inda yazo ya kusa da su sai wuce ya gaida su sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi cewa ina zuwa daga nan ina ka nufi sai ke zani zuwa ga waje iyalai na ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ke tsaya kar in nuna maka abin da yake mafi alkhairi kabi ke kina alkhairi annabi yake ka shaida cewa babu wani ubangijin da ya cancanta abu ta mai da gaskiya fashi Allah sannan kuma ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne shi wannan balarube ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mi ke nuna haka menene shahidanka mi ke karfafawa maganar ta cewa kai manzo ne na Allah a yarda da kai sahabai annabi da suka cewa ya da shin bai
haihuwa ya fita daya daga cikin su ko ya je wadan gani shaitana gairu makul bai karbi ya ce dama suna abin bayan ka ma bai ba su yi su zama shaidun ka da muzan suna tsale daga kai shi haka sai ga wata bishiya na sai gaban shi shi ke ga itacin ga ita ke shaidana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad she balarma ya juya ya duba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce mutanen da suka cewa ya da kanga su ba su zama shahidun ka itace zai zama shahidan ka cewa kai manzo ne na Allah to mu duba she mun za sallallahu alaihi wasallam ya halare ita wannan itace ya mata haka kizo Allahu akbar أشجار ساجدة تمشي إليه على ساقي بلا قدم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Akadami Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khair khalqi kulli ghini naam jazakallahu khaira muzan sallallahu alaihi wasallam ya ga ya makita ce nan wai gizo balarben kuma na sai a gaban shi nan ce itacen ta girgiza ta fara tana barowa kasa kamar yadda tarata ce noma tana girgiza kasa tana jawo wa kanta tana zuwa ta zo ta tsaya a gaban shi da lakabi Imam Busiri yake sajidatan tana kankan da kai gaban annabi Muhammad tace ya rasulullahi dani muzala yayi wannan itacen tuba ya lakana mata shahada yace ki shahada tace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka muhammadar rasulullah yace ki kara itacen te yake ki kara sau uku yake to ki koma ki te ki sai inda kike itacen ta koma balar bai duba shi kurum yace what ni dai na gani kuma naji amma zan ga ya maka zan te wajen mutane na zanin ba su labarin ka ne in su yadda zan jawo dukkan su mu zo mu bika ko kuma sun ce a'a ba su yadda da ke ba ni dai zan dawo mu bika kuma na tare da kai Imam Busiri yana ce ja'at lita awatihi al-ashjaru sajidatan ai al-ashjaru jamu shajaratu ne itace inda manzo sallallahu alaihi ya hadare ta tazo lita awatihi saboda kiran da annabi ya mata tana mai kankan da kai in baka understand baka ce a itace tana da kafafuwa ne ai itace ba ta da kafa Imam Busiri ya ce bari stop mun ka karka mini tambaya game da kafan itace tamshi ilayha ala saqi yata bila qadami ai ita wannan itace itacen da take zuwa wajen annabin nan tana zuwa tana tafiya tana zuwa wajen shi da kobranta yani ba da kafafuwa ba bila qadami ba da kafafuwa ba amma ta yi tafiya ta zo a wajen shi Shesa instead of ka tambaye ni cewa itace na da kafa ko ba ta da kafan zan gaya maka cewa bila kadam ba da kafafuwa ta zo wajen shi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani rana sahabbai suna zaune ni wannan gin su sun duduba inda za a bi a samu abinci ba abinci suka tattaro suka zo wajen shi suka ce ya rasulullahi ai wani abu akwai yiwa abinci gidajen mu duka ba abinci sayyidina Umar na zaune wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun za sana sani ki ya Umar ta shi ka ba su abinci sayyidina Umar yace a ya rasulullahi ina abinci yake ba abinci yace abin da na tara cikin gidana in aka fara yin rana a Makka abinci bai yi na tara wani abinci da bino kadan ne na wata biyu wata uku wata sudun da zamu ci ya kare ni da yara na jama'an ga 440 aka zo wajen Muzan sallallahu alaihi wasallam ana neman abinci a ci mu
manzo Allah sallallahu alaihi Umar cewa tashi ka ba su abinci na biyu sai na Umar yana gani umurnin da Annabi ce bayar wannan da wani abu ne ba banza bane yake zaman wata ya Rasulullah naji kuma nayi biyayya sai ya tashi yake tukuta su sai na Umar ya shiga da su inda ya tattara abinkin sa ya bude kofa ya ga ya muku wasu anuku ku shiga kowa ya kira abin da yake so sun shiga a cikin wannan daki sun samu ya daddaure da bino cikin daki nan ya cika ya boye reservation kenan ya reserve shi lokacin niwa she ya doki shi da yaran shi da family su suke sahabai nan sun fite kowa ya fite yanda zai ji kuma yanda zai tayar da shi gidan shi ma ya ba iyalan shi kowa dukain yana gaya mana cewa shi ne karshen mutumin da ya shiga a cikin wannan daki inda ya fitta dabino shi ma yanda zai amfane shi ya ji ya sha ya tayar da shi gida wanda zai fito cikin wannan daki ya kai bakin kofar sai ya juya ya duba baya wallahi inda sayyidina Umar ya bude kofar suka shiga cikin dakin nan yanda dabino yake shi ne karshen mutumin da zai fito da ya juya ya duba haka da yake sallallahu alaihi wasallam kuma dukkan su kuma kowa ya fita abin da yake so manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda ba lokaci zan karshe da karshen gonganga wani rana sabai Annabi Muhammad tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin tafiya suka kai a wajen wata susuwa tatuma ta bar yayanta guda biyu sai suka gani cikin wannan gitacen yaran yayanta guda biyu ne sai suka fite su sun ce suna zaune manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin daji daji zai cewa ya tukunye su inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo a wajen su inda ya zo ya zauna she uwar susuwan ta gudu ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana tuba bisa kan shi tana kuka manzo Allah ya daga kai ya ganta haka yace waye furtumanta da ita wanga susuwa waye sa ta cikin damuwa suka ce ya rasulullah muni mun ga wata yaya bi guda nan cikin itacen ga mun fite su yake hukuma da su suka koma da yayan itace yayan susuwan nan suka koma da su suka sa cikin dakin su nan ce ita susuwan ta gode mu za su lasa ta koma wurin da take shiru muzalla sallallahu alaihi wasallam na yi imani na cinye 30 minutes na ya kare shi yasa ne ba abinda za mu saka mai fashe dai mu nuna mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya muna so shi muna son Annabi Allah ya sa Annabi ya san da zaman mu Allah ya sa irin soyayyen da ake nuna mai haka ya amfane mu nan duniya da lahira babban shehu mu Sheikh Alhaji Haruna Alfa Hussein Allah kara mai daraja Allah kara mai karama mu kuma almajiran shi da muke bin bayan shi Allah sa mu yi koyo da shi Lillahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a takbir. Allahu akbar. Takbir jama'a. Shehu mu Sheikh Alhaji Hamis Nice Allah ya kare ka. Abinda ka bamu ya biya ka, shehu ce Allah ya biya. Kai ma kana da abinda kake so, to Allah ya baka. Masha Allah, mun gode. To wani recognition ne kamata mu yi akwai wadansu bayin Allah wallahi tafiyansu na da ban sha'awa muna tare da Hajiya Alaska Ramatu all the way from London wallahi from day one in da yake ta so maulidi na ruba program da ta ce inda yanda ake maulidi kenan kai da kafa kowane maulidi ta zo kuma wallahi ba ta fasa ba tana tare da mu nan ganga Allah ya biya Hajiya mun gode ai ta isar da manjanci insha Allah bayan ta kuma muna tare da magajiyan faila na Amsterdam Hajiya Lami jama'a takbir magajiya Allah ya biya sannan kuma akwai kuma ita tanti tana tare da mu ita kuma mun gode da aiki da kuma dai sauraki matan kin dukka gabadiya ba mu yi kira sunan daya bayan daya amma Allah ya fi mu sani ku Allah kuma ya fi mu sani abinda kuke so saboda shi Allah ya duba a cikin banki shi na san dai number 1 bayan lafiya shine kudi to Allah ya ba ku kudi amin
malam kuma an gwara muna secret ku dai ba ku da hanyar ku taba hannun malam amma ni sara ku ana ami kuna ami insha Allah Allah kuma ya biya bukata ne siya dabin nan an siye shi da yawa insha Allah saboda shi bazan waste time ba mada adnanin kana kusa mun kai wani wurin da yake ina da ban shawa wanda zai zo ya muna wanga muhadara malami ne da yake mu duka mun san shi energy drink shi kenan saboda shi kana da 5 minutes ka shake shi in dai ban ga ya shake hannu ba to ban stop ka insha Allah zaka shake wannan wurin nan ne sannan mu duki abin magana mu bashi jama'a takbir shi sa malam ibrahim kazo kai mishi hamshi insha Allah وغاتم للرسل وهو إمامهم فأول تلك الرسل جاء أهيرا وباطنهم حقا وذلك ظاهر فجاء بشيرا للجموع نذيرا فأليت الأنفق أعيش جمد غهو وكنت لشرب العاشقين مديرا فأسكيتهم نالا وعلى وداده وبلى مدام لغا فلينا أكيرا وقول فيا لهم صفى وقتهم والملك كان كبيرا بمكهر سلك جاء لسينا جليسهم مليك الجموع لما يقينا قديرا يسيرون سيرا في مجالس فاجبا لسير جلوس اليوش بهنا سورا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله Allah, la ilaha illallah, la ilaha
nuridu fala sonda darum wala Problem yazo. To jama takbir.
Masha Allah, unkuga ruba gabamu kunga yara biusuna zone. Yaranga all the way from Italy. Basuji kowa yari. Baba su kawai ke jin larwanci shike zonin kuma amma shikara da shekaru muna maulidi soyayyan annabi sa in kuka duba farkon program da su za su karanta muna taniya amma mun san harka na tafiya sun zo late tunda sun zo saboda sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun ba ga abin magana mu ba su koda minti biyar su kuma su karanta muna abinda Allah ya fuwace musu kami mu doki abin magana mu ba babban shehu mu deputy chief imam na Tijaniya iro kunga gabaniya shi baza introduce shi aba kowa ba kowa ya san shi ko ka ce baka san shi ba kariya kake ka san shi shi yake kiran mai diwani eh kuma ka zo irabin diwani ko ne kunji ban ban magana diwa shi sa zan doki abin magana in ba bayin Allah su ba mu na minti biyar insha Allah abin da suka zo da su أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لسادة من إزهم أقدامهم فوق الجبال إلا ما كن منهم فليهم بربهم إذ وجاء فبجاههم وبرزهم كيف لنا عيش الحياة واقتم لنا بالخير يا من لنا رب السوى ثانية ربي بمهدي سفيعي بمتقي البديع أبغي بها معاملي ثانية ربي بمهدي سفيعي بمتقي البديع أبغي بها معاملي ثانية ثانية ربي بما
أخي بها معاملي أهلا بشهر القاتم شهر النبي القاسم وفاته وقاتم وآخر وأول ثانية ربي بمن حدث فيه بمن تقل بديه أخي بها معاملي بألف شهر الزهري بكل وصف أكمل ثانية ربي بمن حدث فيه بمن تقل بديه أبغي بها معاملي أهلا بشهر الهادي لمن حدث الشهدي وقائد وعادي إلى تاريخ الأمثال يا ربي بما تهدش فيه بما تقل بديه أبغي بها معاملي أهلا بشعار سيدي لأحمر وأسود من غزا سبق السدد يوم انتظار الرسل كفاها كلها أباها وكلها بقوله أنا لها إلا الفداد الوجهي ثانية ربي بمن هديش فيه بمن تقل بديه أبغي بها معاملي فيا لها من غدة جواب في الغدة من ربي أبغي بها معاملي أهلا بشعار المصطفى صفات كل مصطفى وخير عبد المصطفى من مالك ومرسلي ثانية ربي بمن هديش فيه بمن تقل بديه أبغي بها معاملي وشهر خير خلقي شهر جميل قلقي شهر العظيم قلقي في المحكم المنزل ثانية ربي بمن هديش فيه بمن تقل بديه أبغي بها معاملي شعر الذي أسأله أبغي بها معاملي شعر الذي مساق وملا الغصن فقا عليه جبل عباد بكل نور متلي ثانية ربي بما تهديش فيه بما تقل بديه أبغي بها معاملي ثانية ربي بما تهديش فيه بما تقل بديه أبغي بها معاملي أهلا بكل ما زهر من قرين يهفك في كرام البصر إلى مقام العلي ثانية ربي بما تهديش وما رأته من عجب أمينة هنا نسب سبب تمسك الترى بسجد المبتهل ثانية
Tania Torah.
ومريدا ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله خيرا منبودي منبودي gracias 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 eh? Italiano mashallah munguri munguri kunga wallahi tunda suka fara karanta taniya na ga malaman duka sun narki wallahi Allah ya biya to kun muka duba muna da sarkin zango na turin gabadiya shine sarkin mu wanda yake all the way in London sarki marafa an ba shi invitation da iya yazo ba amma bai bar haka nan ba ya doki message ya ba sarkin yaki all the way from Paris shi kuma ne sarki da Musa kari ba ka mamaki Shehu Hassan Tuta shi sa ka zo ka ba mu message da yake shi bawan Allah ya baka mu ji me ya fadi ma jama'a la Allah wannan magana shi zama mun alkhairi shi sa Shehu Hassan Tuta muna jinka ya ciki zabar manci to ani nin zargon sai ni sai nin mawala to assalamu alaikum ai babu gobiri da yake yin zabar manci ba tun da nan gidan zabar ma in dai kana so yin zabar manci ke ma so ka yi kira sallah to jama'a assalamu alaikum ba da bata lokaci ba ne na roƙi izini kamar kan da aka fadi sarkin zango na turai gaba daya alhaji marafa kuma kowane lokaci an kai taro da shi ake taro kuma ba taron da daga gajiye shi ko ina yake ya zo amma wanga taro gaskiya ya samu wani matsala kadan daga gida insha Allah tunda muna nan yana nan sai nace tunda muna nan yana nan tunda mu muna nan yana nan saboda shi ya bada wannan sako da ya so yana nan tare da mu yau amma darura ya kama shi ba wai na shi ke bane na hakana yasa yayi effort ne dai yanzu duka amma wai mu roki manya mu sai a matsayin shi muruki manya da wanga rashin zuwan shi isa manya inda kun ba mu hanya muna roƙon ku da wanga rashin zuwan shi sakon da ya ce mu ba ku amma babban yaya na tun da ka ce kamera ya capture kamar ka gayyace shi ya zo ba amma tun da mu muna nan a kafan shi ka duke shi kamar shi ke ba isa shi ne a kafan shi muke nagode insha Allah ne shi ya da kan shi tare da mu nan nagode assalamu alaikum to masha Allah mun gode mun gode mun gode Allah ya biya to yanzu shi ce extra silent yanzu za mu roki abin magana mu ba mai diwani alhaji Ahmad Ture radiyallahu ta'ala anhu zai ba mu abinda Allah ya fuwace mishi jama'a diwani yanda ka san ake galamsi ko illegal mining kenan ko amma at the end of the day am fure da zinari ko to wanga official diamonds da zinari za a ba mu wanda ke so ya je England da diamond da zinari shi za a ba mu nan wanga na Allah ne direct shi za a ba mu bari doki abin magana ba jama'a takbir masha Allah tazakkar rustu khairin nasi taha man anfaza tazakkartu khairin nasi taha man anfaza maqatila dahi
وحمري نفذا تذكرت في حالتي شاكيا له شهونا عنتني لا هل الغير منكذا صلى الله عليه وسلم girgizashi adara ta girgize shi kanta bismillah walhamdulillah hamdan yaliqu bi jalalihi wa bi 'azimi sultanihi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu أشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a musulmi muna muku gaisuwa da sallama ta musulunci muna masu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko hadarin shaykhunaina da hadarin uku hadarin muqaddamaina hadarin sarakuna hadarin rafanaina da mallumana da akwai mallumana kuma nan waɗanda kuma sun gada min karatu a makarantar suna nan. Hadarin sarakuna, hadarin wazirai, ya'ali da kanni da uwayena, sistesina, ina muku gaisuwa da sallama ta musulunci. Ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Na farko muna neman yafiya lokacin da muka ajiye karfe 7 zuwa karfe 8 musulma. Gaskiya Allah Ubangijinmu Allah ya so shi kuma ta wani bangare daban musulma shi kuma late. Kuma wannan gaskiya ba shi cikin ta'adamu ko kuma akhlaqmu musulma late. Amma yau yadda Ubangijinmu Allah ya ajiye shi ke muna neman uzurin jama'a, muna fata mutane kuma ƴan uwaye kuma za a yafe mana. Ubangijinmu Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi yau ina cikin matukan farin ciki, matukan farin ciki yadda kuke zama waɗanda kuka kusa kunda da kiyar gansu a wurin wannan majalisi ko kuwa irin wato maulidayyanmu. Wallahi wannan rana yau mun gansu da haka abinda sarkin musulmai na jami'a ya faɗi haka nan ne. Ina da ɗan uwa da ni da shi mun yi karatu tun alif bawo har kaman class 3 sannan na bar makarantar. Masoyi annabi Muhammad ne, masoyi Sheikh Ibrahim Niyas ne, amma ban taɓa ganin shi cikin wurin wani maulidi ba. Amma yau zan tare kai gashi nan kuma ya san kan shi ba shi nake rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya saka kowa da ake yi. Wallahi ina cikin matukan godiya. Malluma nan da suka gwada mini karatu da suke yi sun ce dai kan kira sunansu amma sun san kansu. Waɗanda dai suka je suka san na je madrasa ta rashidiyya da waɗanda suka san kamar akwai almajiran rashidiyya nan sun san dai akalla akwai biyu ne da suka girbe mu. Waɗanda suka girbe ni ba ta sun gwada mini karatu su ba. Idan na murmushi ma ya sa mutum shadda. Ubangijinmu Allah ya sa musu ya saka musu da alkhairi. Gaskiya kan program abinda maudu'un da aka bamu nasiha zuwa ga al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da haka yau ku karbi anzarinmu ba za mu je kan mutum diwani ba. Ai hankali. Ayi hankuri ba za mu je kan mutum diwani ba. Amma cikin nasiha aiki ne ko kuwa nasiha ya shafi ayyuka
na maulana Ibrahim na radiyallahu ta'ala karatu na ilimi zamuyi jama'a annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikakke da cikonsa cikaye cika da haka da ubangiji mu allah zai aiko annabi muhammad abinda duniya ke bukatuwa zuwa gare shi duka sai ubangiji mu allah ya tattara isa cikin annabi muhammad kuma kowanne musulmi bidun istithna'i ya kamata ka san wa'annan ababe in ba ka san su ba wallahi tafiya da shaidin musuluncinka sai ka gayya ka wani damuwa manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya protect ababe guda biya malluma sun shirya ko wasu malluma sun shirya shi har ya kai guda shida ana kiransu kulliyatul khamsi wasu malluma sun kai har kulliyatul sitti ya kamata ka san su abinda manzo allah ya zo protect ya kamata ka san su ina so mu shigo fanni kuma saboda wato mutum za ka je gida ka samu wani abu kuma ka yi ka je da shi gida na farko manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya protect muna addini na biyu manzo allah ya zo ya protect rai ibn adam ban ce rai musulmi ba rai ibn adam an nafsu na farko addini na biyu an nafsu na uku manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya protect me al aqlu intellect ibn adam ilmin nan na ibn adam kiyayewa hankalin ibn adam na uku kenan na hudu abinda manzo allah ya zo ya protect shi ne an naslu wato continuity wato ibn adam a ban kasa da haka dukkan abin da zai zo ya sa wato mutum bai haifuwa kuma koko ba mu multiply manzo allah ya zo ya protect na abu kawai na abu ya faru na hudu kenan sa'in ne na biyar manzo allah ya zo ya protect almalu nan ba kudi ba amma property ibn adam ba property mutum ba da haka kai musulmi ne kai arne ne the laws of islamic religion ya zo ya protect wato property ibn adam kana da wani abu in musulmi ya sa da kudin kafiri to ya kamata wannan musulmi da ai mai hukunci wannan shi ne na biyar inda malluma suka ce kamar kulliyatul khamsi kenan amma malluma sun ketare suka zo kulliyatul sitti na shidan shi ne al-irdu shi ne mutuncin ibn adam manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kiyaye amma lura da lokaci ba za mu tattaba dukkan gangaba don duka na da wato wurare masu faɗi islamic law duka an gina shi kan wannan ne saboda shi ka duba manzo allah sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi duka duk ranar da aka haife shi har yi bar duniya ya concentrate kan wannan abu dukkan kawai qur'ani tun bakara har tun fati har bakara har rabbin nasi duka kaga ya concentrate kan wannan abu cikin wato da manzo allah sallallahu alaihi wasallam in ka duba cikin rayuwar shi duka yayi kokari ya ilmantar da ibnu adam ina cikin wannan ne kuka gan a lokacin da akwai kissan da na soko wafi an da na saba ba da firan shi sai ibn thabit sahabi ne na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yana da shekara 6 mahaifin shi ya bar duniya da haka maraya ne yake wurin uwansa ba ta wasa da shi kuma tana kulawa da sha'anin wannan yaro ku duba yadda manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da continuity ilimin ibn adam koko ilimin musulunci kuma a nan duniya manzo allah sallallahu alaihi wasallam wannan yaro manzo allah bai san shi ba lokacin da yaro ya samu shekara 13 sai wani yaki fi sabilillahi ya tashi da wannan yaki ya tashi sai ya je wurin manzo allah sallallahu alaihi wasallam ko an iya a doke shi kamar shi masoja ne a cikin wannan yaki
mazo Allah ya duk wannan yaro kai ina ka fito ne kai yaro kankani ai in kinga ta kuri sai ka gudu sai mazo Allah ya kore shi mazo Allah ya ce ka je in kai girma to insha Allah mun barkaje jihadu fi sabilillah wannan yaro ai koma gida ina awaye kaman baban ya je wannan yaki ba eje ina awaye gaban uwan shi uwansa to duk Allah to annabi za a je yaki a kaddara za a je yaki Afghanistan uwa sai diyan danki bai samu yaji ba an yi koma gidan hankalin ki ya kwanta don akwai possibility kamar ya je wurin ya mutu amma uwa da aka zo aka gaya mata da yake ita kuma imanin ya cika zuciyarta ita kuma ta fara awaye ina damunta ba ɗauki ɗanta na 13 a ce da shi ya fi sami da ɗari ba ta ce sai ta ce min yaro ka san yadda za ka kwanta ma manzo Allah zuciyar shi yaro ya ce a'a sai ta ce ma ɗanta ka je wurin manzo Allah akwai ayoyin da ke fitowa tun sama ina zuwa wurin manzo Allah ka yi ƙoƙari wannan ayoyin duka ka haddace su lokacin da surorin da suka sauka cikin alkur'ani guda 27 yaro ya je wurin manzo Allah cikin wasu kwanuka ya haddace surori guda 27 lokacin kuma bi ma'ana ya haddace qur'ani kenan ko yaron nan da ya haddace alkur'ani sai aka gaya ma manzo Allah ai yaron da ke so wurin ka zaitun ai ya haddace alkur'ani sallallahu alaihi wasallam yace haddace alkur'ani manzo Allah ya kira shi ya jarraba shi ya kanka mu yaro ga fa ya haddace alkur'ani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a don Allah ku tuba dake ba manzo Allah sai manzo Allah ya kira wannan yaro da ya kira shi sai ya ce mai dai haka nan ne ina so ka koya yarin nan na Yahudawa yarin nan na Yahudawa manzo Allah ya mai addu'a da zai mai ya manzo Allah ya sallami yaro manzo Allah bai gan wannan yaro ga kwana 15 yaro ya komo manzo Allah ya tambaye shi to na saka aiki me yasa baka ji sai ce manzo Allah ai an kare aiki yace na koyi Yahudanci na iya Yahudanci a magana na iya Yahudanci kuma a azare a cikin kwana 15 sallallahu alaihi wasallam Yahudanci dan nan son jama'a ku gaishi kamar ilimi na gust kenan domin ina bukatuwa zuwa wannan a'a ka ce ka ta ma ka wanda bukatuwa amma manzo Allah da so ya ba mu wani karatu sai aka bar kuma ya koma ya koyi yaren siriyananci ba siriya ba amma siriyananci na lokacin da yari ne na nasarawa wato mutanen da Christians kenan ya je koyo wanga yari kuma cikin kwana 14 addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 29 yaron ga ya koyi Yahudanci da siriyananci a cikin kwana 29 kuma ya yi magana kuma ya yi zana wannan yaro a lokacin da wannan abu ya faru wannan yaro na da shekara 13 wannan abu ya faru jama'a musulmi wannan yaro sunan shi Zaid ibn Thabit kullun na je na yi wannan wazi ina so kumfani musulmi ka haddace wannan suna Zaid ibn Thabit bayan wannan yaro yayi wannan yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani ayat da zai sauka cikin Qur'ani sai yaro ya haddace mafi yawan ayoyin manzo Allah abu ya sauka sai manzo Allah ya kira wannan yaro ya zo ya zana wannan aya don ya koyi ilimi could you believe yaro nan da ya samu shekara 22 daidai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya lokacin nan ba tattara Qur'ani yadda muka san shi ba ban ce ba tattara Qur'ani ba amma yadda muka san Qur'ani haka ba tattara shi haka nan ba wannan yaro zamani sayyidina Abubakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai aka ji wani yaki cikin wannan yaki sai aka kashe mahaddatan Qur'ani guda 400 da aka komo yaki ko da yake musulmai sun samu nasara sai sayyidina Umar hankalin shi ya tashi ya ce man sayyidina Abubakar in ba mu zana Qur'ani mu ajiye ba bayan mu ba masu kuku ba samu waɗanda za su karanta Qur'ani da haka ya kamata a samu wanda zai zana mana Qur'ani wa aka je aka nemi ya zana Qur'ani kun ga fushi mu zo Allah sai aka je aka nemi Zaid ibn Thabit wannan yaro
saboda shi Qur'anin da ka gan kana rike da shi nan shi investment din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin ilimin to wannan investment din kuka ga muna cikin amfani shi har gobe after 1400 years we are still benefiting from this investment saboda shi in ba train yara ba $45
komi ba gada musu ni nasa abin da nake ga komi ba gada musu wannan da kaka ka san komi ba gada musu ba gada musu suna zo makaranta roje ya blo 45 euros ne kake ba Pakistan nan ba malami ba aka ce 10 euros ga kawo mutu ya fushi aka ce 10 euros ya yi sada mu 10 euros ba mu komai da shi ba mu komai da shi 10 euros mu kanta ba mu komai da shi mu masallacin maki da mu muna biyan ma mu malluman da muke tijo muna biyan ma yafi yayi ba muna fari saboda fariya bane muna fari saboda afirka jama'a wallahi wannan abu kuma na ce muku wallahi tallahi billahi in aka organize aka arrange wanga wallahi manzo Allah da so shi yafi saman da muka yi wallahi wallahi manzo Allah na so wannan kuma Sheikh Ibrahim Nyas ina ci abin da ko ya duba manzo Sheikh Ibrahim Nyas da fish guda guda biyar shi da ko ya duba fresh fish shi kiga in ka ce gidan tare ka ne kai wa in ba kai wanga ba star star da haka Musa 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 ido Musa ido is not too late a masarakun mu da malluman da wazirai da presidenti presidentoti da chairmanmi a zo a zauna eh yanzu da daisa ya zai wifi dai da sadaran duka na dubi inda yake duka a dubin nan wannan wa akwai yaron da wallahi ya zo makaranta an ta yaron nan nan da na tafi dema sai da aje shi gaba na sai na bude mai ya sune shi muna da ya sune shi karatu online sai na skin 5 minutes a bit da yaro ne fara koya ban mama ki ina zo ne kusa da ni baba shi kawo shi da ni kusa da haka muy serious an ya zo a ba ku amma to Allah wannan wannan yana da muhimmanci ina fata dai magana ya wariya saboda lokaci ya kwace topic na nasiha ne na biyu akwai wata mata don na relate wannan magana kuma da firan zai bin fabit hadisi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata da ke cewa ta ummu kunja na san da magana ga kan Sheikh Hamid Shaid Ariya gaba da dukkan shi da fannin raba gado amma ba zamu nuna yadda ke raba gado ba ita mata ga zaru ma ce ita da mijinta sun tafi cikin musulunci sosai sosai da karfi su da dukiyar su da komai su ana na ana nan da aka je yaki mijinta ga ubangiji mu Allah ya karbire shi da ubangiji mu Allah ya karbire shi ya bar kuma ƴaƴa guda da bai ƴaƴa guda biyu to wannan zamani kuma lokacin nan yadda ake raba gado bai sauko ba sanin cikin suratu nisa'i bai sauko ba an kana da mata sai kana da yara wannan zamani sai yaran ba su yi girma ba ba su yi su kula da kansu ba su yi su ji yaki in maki ya taso musu ba su su yi komai to ranan da ka bar duniya to kani ka ko yayan ka shi zai ci gado wato yaran ka da matan ka duka za a ci ne su gidan da kake nan na su koma gidan iyayen su ko ko kudin da su sauran abin da property da kake da shi duka ya zama nasu haka ake ciki zamanin manzo Allah don lokacin abu bai sauka ba aya bai sauko ba da wannan abu ya faru kan wannan mata ita kuma ba yanda za ta yi do yara kanana inda ma su yi girma su je su yi aiki to yaran ma ba su girma ba ita kuma nan mace ne ba ta iya fatauci ko wani abu ba hankalin ta ya tashi ya za ta yi ta duba yaran ga kuma za ta yi ta gida sai ta kawo kara wurin kan jirgin da shakkan shi Muhammad Rasulullah manzo Allah ya ce ta jira manzo Allah ya ce ta jira ta kawo kara ta ce kai do abinda wato property da miji na ya bari na ni ban samu komai cikin nan wallahi mai kaza bai cin kafa ko bai cin kai ma bai cin wani wani eh bai cin kafa wallahi shi da zaki rabu da ta ga haka wallahi ta kai kara wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce ta koma do aya bai so kuma shi ne ku ga aya ya zo da yawa yusi kuma ku fi auladikum li dhakari mithlu حظ الأنثيين وإن كنا نساء فلهن فلهن فإن كنا نساء فوق اثنتين فلهن فلهن ثلث مما ترك إن كان هذا ما تاني سي وانتو كي كبر دنيا
bi de ko sama to su samu su si mata ita ta samu sumuni de ke tara da yara annara bungado wani wani ilimi ne ko na sun shi shi ku kos kon ko sauri malam khamisi fanni ji ne sosai sosai aka raba gado aka bata nata sumuni su kuma yara kuma su kuma su samu su si ita kuma ta samu abinda za ta duba yaran da shi amma hali shahidi ne abinda take son jawo hankalin mu nasiha da lokaci ya kwace shine muna turai ganga almost 80 to 90 to 98% nan muna da properties manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wato intellect shi ya san wannan abu ya kamata a san yadda za a yi a protect wato property mutum kar mutum ya wahala don yaran sun cancanci su ci gado ubansu uwan kuma ta cancanci ta ci gado mijinta saboda shi manzo Allah ya institutionalize wannan abu saboda kar wato a kwace ko kuwa a tarkashe property wa'annan mutane inda muke duka wannan ilimi ya kamata mu implement sannan na bu mu bar kuma ya je gaba abinda yasa na kawo wannan magana in mutum kana da property daga turai nan kana da property daga Ghana wallahi kan mutum in baka san yadda kai tsare shi ba wallahi akwai magana kuma ya fara tunani ya fara akwai magana akwai abin da yasa muke wanga magana da kirka kan an yi rasuwa cikin turai nan rigima bai tashi ba ka dauki limama ta shi tana da labari kamar yana da wani plot amonia ya ci ina batu in ba mu tashi mu manzo Allah ya tashi ne ya tsaya ya kira Allah aya ya sauko yanda za a raba mu kuma da muka shigo cikin wani era daban ya kamata mu yi tunani kana da gida menene daga kuma shi na babu kana da gida daga abin nan kana da mata nan kila ka sai gida nan da cikin bank account ga kowa abin nan kila ka bude wani commercial bank daga Ghana duka akwai kudi ciki akwai wasu masu sanyi su duku wannan abu ran da kansa an zo aboki don abokin shi ne amini ran da kabar duniya duka sai ga kamar wannan abu ya shiga mu shi ai haka ko baya haka ba dewa ai haka ko baya haka ba ku bar kan ku yi takada ku yi takada sosai wannan magana ni man na magana kai ne to wannan yana cikin ababen da manzo Allah kuma zai protect kuma haki manzo Allah kuma mu kuma ya kamata mu yi shi kaka zo ka bar duniya dan ka da nan nan ga ina ne 200 euros ne wani abu daga kana da one property daga gida wannan property ko wata ina kawo more than 500 ko 600 euros daga dan ka da nan nan ga ina ne 100 euros ko 200 euros ya biya bukata shi wannan abu ne ke son falkar da kai na ni da kai na falkar da kowa na ga kuma shi hankali ya fara zuwa kamar na doni one plot daga can abubu ina da wani one plot daga bayan tashi ba babu ba plot da to ato amma ya kamata ina so to irin wa'anda gurare ne za a yi ana mabawa ga fira fira ne mai fadi gaskiya Allah sau da lokacin na kokarin compressing shi da afenci ina fata wannan ba kuma nasara kai ne ya samu yi saboda so ka agenda ina ba ku agenda ne dan sara da malluma kuma ya za yi ana haifan yara ya za yi cikin mu waye wasiyar shi za ne ya ce akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala yanzu yi wazin shi wata rana akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan mutum ya za yi ya za da kai ba mu yi mu aji ba da haka wannan kuma akwai magana mu aji wannan magana magana na uku bari shi dai a guje shekaran jiya na ce shekaran jiya kuma kwana biyar kenan the first time na shiga cikin parliament house in Holland muka samu wani meeting daga parliament house in Holland akwai abu da yasa na kawo wannan fira wannan fira ya fara daga Holland kuma sai shi affect Europe duka inda yi wannan law ya pass wani law ne shi ne na farko law na kan shahari ga an kare shi an zana shi ina da shi ina gida yanzu akan 71 pages aka zana wannan law shi ne ne za su fara sa ido ma weekend schools in aka
kace weekend school ina kenan kama ce maka mai islamic school balle kace ana discipline suka ce weekend school da muka je meeting na akwai wata british woman amma tana based France ita kuma activist ne an san ta sosai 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 ta nuna cewa cikin France da kanshi akwai makarantar ta a hana su karanta sirrin annabi to kan wannan an so mu kenan to wannan law in aka pass shi to yanzu na tuyi da kamar don daga Holland mun nan muna da tuyi da kamar muna da irsa kamar tuyi da kamar shine second chamber irsa kamar shine first chamber din second chamber suka agree kan wani law to shi je first chamber to su kuma suka yadda eh to shikenan to second chamber wannan law din an yadda don suna da majority wannan ko mun ki mun so an yadda wato za su shiga weekend school in wani call kawai suna da hanyar su zo wurin su yi bincike kai malamin da kai wani magana against Yahudawa ne ko abin nan to wannan malamin anya karbi lancesin ba zika sai daga je kamar outside Europe amma cikin Europe baka ba zika ko ko eh last time you sent the port with France stopping na ga man the port wani malamin da gangama from Amsterdam some years back amma yanzu lawan zai zafi mai fita shura da hanya ko wani magana da za a yi cikin masallaci matkan wannan abu ina inside hate against abinga to suna da anyo inda aka ci tausayi ku sha ce wannan portion nan a share bima nan ina ga karanta misali waqatil ladina yuqatilu fi sabilillahi ladina yuqatilunakum wa la tahtadu inna allaha la yuhibbu al-mu'tadin masalan eh ya ki wayan suka zage ku ga abin batun yaki ya tashi duka anya ce kamar a wanga yana inside hate saboda shi anya shafi wanga aya cikin alqur'ani wanga magana muna yin shi kamar wasa amma mutane an yi zafi this is the first time da muka je meeting akwai yan tarika irin indiyo yan nakshabandiya yan cisiya yan rufa'iya mu kuma muna wuri da sai na kuma wanda kuma su kuma suka ce ko san shi su kuma suna wuri ko wanda ba da hakuri don Allah ku bar mu ga gama kai ko har mu hada kai don ba hada kai ba mun ga lokacin aka fasu da mu mutu saboda shi kuma ya sa cikin hankalin shi ai addu'a kan lokacin da ya samu abin da kuce wala da ake yi ko sai ne yiwo biki abin ya tashi daga Holland ya zai fara zai ce ya ce kina da haka mun hankali other countries kuma suna duba in Holland ya yi implementing shi akwai magana karshen magana don na kwace lokaci yau kun ga mu waje diwani ko amma magana yana da amfani ko bai da amfani aha magana na karshe wallahi ai mutum tarika ba ina son karo wani abu a yanzu wani gari anya invest kila abin da zai
ce wurin wani gari bai kamata yi ba bai gari ka fahimci ya yi kuma da harin da ba wani problem ba ne aiwa biya wanda tijjani ba wani problem amma ya yi da wani gari kuma akwai problem wannan malamin da ke wurin shi kamata yi wannan ba wannan shi ne wuntun koko a burje magana da zai kai magana na karshe shi ne kan mutum tijjani sai ya je abin magana wallahi gaskiya muna karan kanmu tijjaniyawa ko malam ya karanta kasida ne da nasihatu minni ila ikhwani shi ce me ina so a repeat wannan word fal me kuma ce falko ba sa abin da sa shi wai ce fal ba akwai wani lamu wuri ko to lamu ne yana da rawa guda guda 32 amma lamun da ke wurin nan lamun amr ne ana horonka ne aikin da ke wurin ke ana horonka ka rika tarikan tijjaniyar nan da kyau abinda ya sanace da kyau ba wai ka rika ta suwa kawai kana kullum ba wannan ake nufi ba magana biyu zan yi na farko kamin ka yi lazumi kana alwala to alwalan da kake yi alwala ya fi karfi ka yi shi ka kare ka wanke kafanka baka zama waliyi Allah ba alwala saboda shi ran da ka ganka alwala ka kare kai ba waliyi Allah ba ne ka san alwalan ka akwai rigima ce alwala ya fi karfi ko wai ji shi take kamin da ka wanke hannunka har ka kai kafa ya kamata a take ka zama waliyi Allah alwala ke sa'ilin nan kuma ka fita bayan ka zama waliyin Allah nan sai ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wannan kalma guda ya share ma komai ka ya share ma komai ka attaki ka zama waliyin Allah da fati istighfari daya sai kai shi dare sai ka kawo salatu ala nabi wannan kai shi daya sai a tada manzo Allah ce ya rasulullahi ga ahmad ture ya yi ma salati sai manzo Allah ya bude baki shi na albarka shi kuma ya yi masu lati Allah ya ce wa manzo Allah ai a wanga aiki ba naka bane wanga aiki na wani sai Allah da kanshi ya yi masu lati goma jama'a wurin nan kuma ya kuma akwai karatu wanda ya ka ce kai ma Allah manzo Allah salati da ya sha Allah ya ma mai don Allah goma Allah da bayanin naka daya bane kusa ko wani sija ko wani dola daban daban ne Allah zai ma goma na cikin currency ko ko bank account ko bangijin Allah currency value na bangijin wanda za ka yi ma daya ka zama wali Allah tabbas sai kai kawo dari sai ka kawo la ilaha illallah wanda ke kawo ka kusa da azara shi ne na ubangiji mu Allah don Allah sai kai shi shekara guda shekara biyu shekara uku muni lazimi shi kamar shekara 30 har wa mu ba wali ya Allah bane ya kamata mu bincike kanmu kawunan mu don Allah ta'ala musakkamu ta wazifa da abin duba ban son cika bari after 30 years ne kai baka zama waliya ba ka san bi kuma bari ina son ko wai fahimci magana bari yi guda wallahi ya baka mama kana kare ka dan tarika wani bai shiga tarika ba yanzu zauna yi istighfari guda wallahi fi ka daraja dan fi ka daraja ko san mun yi mutasa salatu fati don mu ga mutum mun mako haka kwarai kuma nan kwanci mi koko mun san mun kana ga ta salatu fati duka ga lutun mun ana fahimta magana na to wannan shine zan tutuka akwai nasihawi da yawa amma ina son kowa da ya falka kan wannan da zan tutuka mu wajibi tun diwa ne da nasiha ne ubangiji mu Allah ya sa mu karbi mu aiki da shi din da nake ba ku nasiha ba na aiki da shi fuli bane a'a ya kamata ni kuma goya ubangiji mu Allah ya taimake mu duka baki daya ina gode muku ubangijin Allah ya saka muku da alkhairi ubangijin Allah ya saka muku da alkhairi ba lokacin da an yi batun yaya na malami na Sheikh Harun akwai zan tutuka da yawa muka kun da kuka ga kuna fadin da kuka ne mun ga shi tun da safe mun ga shi tun da safe akwai zan tutuka da yawa amma da yawa dai bai kamata na fitowa da shi ubangijin Allah ya kare da ku soyayya abin da zai raba mu Allah ya raba mu da shi abin da zai hada mu ubangijin Allah ya hada mu da shi rabbana zalamna anfusana
jama takbir a takbir jama shehu mai diwani mun gode Allah ya saka Allah ya biya abinda ka ba mu Allah ya sa ya shiga cikin hankalin mu mu muke da yara kowani yaro duka malai ya tu yayi wanga magana da jimawa in ba ka yi ka kawo yaron ne kai ne ka bar makaranta su sani eh amsa doku yaro saboda maganan gobe yau leaders mu ga in ya mun so wuce ruwa kuma zai yaki wani ni businessman ne shewa ya muku business saboda shi jama'a mu yi kokari mu yi wanga yake insha Allah to ba da bata lokaci ba babban shehun mu murabbin mu leader mu wanda yake albarkacin shi muke zaune wanga wurin ka shine yake fitilan da yake ya haskaka muke bi in ya saya shi mu saya yanzu abin magana za mu dokin mu bashi shi zai muna haihuwa na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a mun ga matan sun fi ku kokari in ana jan baiti in ana kasida suna zuwa suna buki mazan kun zo da kudi me za ku yi da shi za ku suka ba sayyidina rasulullahi ka ba $1 a baka 100 ka ba da 100 a baka 1000 to ka zo za ka koma da kudin ka muje mu saki $1 malam in ya fara kai ma malam buki in za a haifuwa ka zuba duka fawan 30,000 abin da ke ciki kenan saboda shi zan doki abin magana bashi amma madad nan ka san malam bai fara magana just like that kakara shi sa ka spark engine na shi mu tafiya insha Allah la la ilaha illallah mun gode zamani bara sarna kai ne o ba so ba wai shaka Allah Allah go la ilaha illallah o god ba ma de baraka Allah shum ba ba makaranta Allah ya ba ga ya yan kirki huta ka saido kai kallo Allah Shabbat.
القرم يا قوت فهو تجلي ذات بل هو عينها فملك العالي من أقذى ملكوت لذا كسرى والفرش موت ناله ومن أيبة قد سنالو الريت وسارا يشك العذب دون مزاحم ولا خادم إلا تزن له الليت صلى الله عليه وسلم كفيف إنه تقاصر عن عزينك الجبروت فالسر السراء والسر بالسر وعده فما سمى إلا الأقو والسر العهود فيا لك من مرأن هناك وما أسمعين أواه أبيب الله والرسل والرسول فإن تؤمن ذا محمد رسول الله فإن تؤمن ذا محمد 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 فإن تؤمن ذا وأين كليمه وأين الذي ناجى ومسجد الهوت عليه صلاة الله ثم سلامه فتسرك من أنواره الكره الناسوت عليه صلاة الله ثم سلامه بها الأذر الأرزاق والعيش والقوت عليه صلاة الله ثم سلامه فتسرك من أنواره الكره الناسوت عليه ملالي كرامي وصحبه صلاة من الرحمن والرامود سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله yanzu ba magana kuma eh ma abin sheche abin da duka yake so ya shige shi shi sai yanzu shuru ne kawai zamu ji eh yanzu back to the class now godi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim faruk alhamdulillah wa kafa No. الصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى ورضي الله تعالى عن كتب المكتوب الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعن به وعن خليفته على الإطلاق أبي الإسحاق الشيخ إبراهيم الجاس رضي الله تعالى عنه وعن جميع ولفائه ونوابه وسائر آل طريقته وسلم التسليما يوموا قرأي والله قديا زمائي كيو قرأي دقسكي ساقوا إن المعلوم ما يكي معلومي الآن أبا داشي مهدو متاشي na gaida mukaddami na hakika wanda akwai cikakken izini Allah ya saka mu shi da hannu.
Sheikh Malam, mai sunan Malam, muna yi shi cikakken gaisuwa wannan karfafa gwiwa da yake mana a cikin kowane tafiya na wannan harka. Allah ya kara mishi lafiya. Amin. Ubangiji Allah ya kara masa himma. Amin. Allah madaukake sarki ya masa jagora. Amin. Duk wanda ya ce amin, Allah ya kai mishi dinki baraka. Amin. Yawa su yi magana ga malaminmu Malam Muhammad. Ya taba magana mai kai matuka ga limami Musaki Musulmi, ga Malam Wasiu, ga kuma dan uwana Malam Hafiz, ga Malam Hamis, ga Sheikh Malam Ahmad Turi. Abinda suka fada duka ya kai saƙon da ya kamata ya kai. Abinda zan ce, Allah ya saka muku da alheri. Amin. Sarakuna mu na addini, sarakuna na gargajiya, muna roƙon Allah ya karfafe ku. Amin. Kowa na gaishe shi da sunan shi da ainihin shi. Waɗanda suka halarci wannan taro, babu wanda muka rena matsayinsa. Kowa mun kira sunan shi, wanda bai ji mun kira sunan shi ba, Allah da Annabi sun kira sunan shi. Wanda suka zo nan, watakila wayansu ba mu ba su abin da ya kamata mu ba su na service ba, watakila mu ajiye wani inda bai kamata ba, wani kila watakila masayinka a wurin Allah sananne ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwanka, saboda haka duk inda ka ci abin da baka saba ci ba, ko ka kwanta inda baka saba kwanciya ba, to ka sani kwanciya kake dausayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka damu da jiki da lafiyarku, ka tuna da ruhi wanda ka zo saboda shi, saboda shi wanda muka yi mishi taksir a cikin haƙƙi shi ya yafe mana. Allah ya saka mu ku duka da alheri. Mata sun yi rawan gani tun daga Belgium hannan, ba mu san abin da za mu ce musu ba, sai mu musu addu'a. Allah ya musu albarka. Ubangiji Allah ya ma abin da suka yi albarka. Jama'a, lokaci da ya kamata in yi magana da ku irin ranar ga awa guda da rabi. Amma kun sani mutane sun zamu, sa'an nan kuma nan ga yana da limita mun da aka bamu, saboda mu kiyaye haƙƙin gobe in muna bukata. Kuma normally da karfe 2 ne lokacin da ya kamata mu tsaya, amma mun riga mun use time already, mun samu jinkiri, saboda shi maganar namu da ku ba zai ji da yawa ba. Illa ina da wayansu saƙonni da nake so in kaddamar, wayanda ke da muhimmanci ciki malaman ga sun riga sun bayar. To amma zan repeat daya ko biyu a ciki, saboda muridai masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda suke taruwa a cikin irin rayi wannan wuri. Shi yasa kake gani kowa in ya tashi yana maimaita harkar tafiya, ga yadda dalikan yake, ga yadda kaza yake, ga yadda ya kamata a kula. Ina son ku gane dan Adam duka yana da wayansu ababa a jikinsa wanda yakan zaburar da shi. Wani abin da da ya kamata ya yi yana goslo, wani abu ya zo sai ya zaburar da shi sai ya bari. Wani abin da yake yi ya kamata ya bari, akwai wani abu ya faru sai bari. Idan mutum yana ciwon sikiri aka hana shi sha, shi kuma baki shi na mai dadi, kaga yana goyewa. Yaran shi ba su so shi, amma yakan dan boye yana yin ne, yana dan tabawa. An hana shi gishiri, mun san da yawa iyayenmu matan ba su sa gishiri saboda doctor ya hana babanni, sai baba ya samu wani gishiri ya boye cikin ankiti. In an kawo wannan ma ne most dangerous, ko da gwamma wanda aka dafa cikin miya. Amma duk da haka mutumin da doctor ya hana shi shan gishiri sikiri, sai yana boyewa yana sha. Rana guda ya doko zai sa cikin milk, sai ga nurse kan shi ta ce, baba na test jininka yanzu, inda levelin sikirin ya kai, in kai wasa ka sha abu mai zaki, possibility ka lose idonka. Ma kun san ciwon sikiri yana bata ido. That minute nan ya ji wannan message, don Allah sikirin nan ya sa, me zai hana shi sawa? Saboda idon shi ya mishi me gudun kar wannan abu ya sa idon shi. That minute nan kaga ya take one karar. Ga wani extra example,
mutumin da ya tafi gidan mata masu jan wuta saboda irin abin da Allah ya jarabce shi da shi sai ya je ya samu irin abin da yake so dab da yana nufin ya fara sai ta ce amma sorry tana da ciwo please please me zai faru eh immediately kawai ko ba gane ba ko ka sha magani ma kawai eh me zai week in that minute na eh soro na ko sai sa yanzu soro ya sa ka bar wani eh kuma wanda ta baka labarin ne yana yi wa makariya take ko ba ka nan ba ko bai yi wa ta makariya amma sakon Allah da sakon annabi Muhammad akwai kariya ciki amma ka san sun hana ko ba ka sani ba eh ka san sun hana ko ba ka sani ba me yasa message sun nan bai stop ka ba already before ka take steps to an dai ka yadda sakon nan gaskiya daga Allah yake daga annabi Muhammad yake ai kamin ka take wannan steps ma ka je a baka soro ma ba za ka ba to wannan abu malaman ruhi suna kiran sunan abin alba'is wata himma ne da ke zuwa ya fisgi mutum wanda zai komo da shi bisa kan seti yayin da ya karkashe ko kuma ya tada himman shi lokacin da ya yi weak aka yi sa'a Allah ya jefo shi cikin zuciyarka kawai shi Allah ya ga dama ya kan jefo amma idan ya zo yana bukatan kai kuma ka take steps da za ka rike shi kar ya weak in ya yi weak akwai ababen da ake bukatan ka yi domin ya yi karfi wani kuma ya rayu shekaru bai taɓa samun wannan ba kuma in ya mutu Allah zai bi shi azaba domin wajibi shi ne ya nemo wannan himma menene bambancin an haife ku tare kun girma tare unguwa guda tare wani ai kiran sallah bai wasa da shi wani kuwa kai kiran sallah yanzu zai kashe tarko ya rufe kuntu me ya kawo wannan baba guda ya haife ku ba guda ta haife ku abinci guda ka bi yayi wannan ke da himma a cikin bin Allah amma wannan yayi weak menene sababi wanga abu ya kamata mu nemo shi saboda shi alba'is ana nemowa ana kiran shi himma ana ce da shi alba'is kuma na abinda zai zaburar da kai a cikin bin Allah yadda ba za ka zamna ka ce Allah ke azurtawa amma ba za ka je aiki ba to haka kuma ba za ka zamna ka ce wannan shari'a shi ya zo ba wala yakula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shika'i wal izlani wad damsi basira mutum bai zamna ya ce shirar da Allah ya shiryar da ni wani me yasa kake yin abu kaza ba ke wace ku duk kuma addu'a insha Allah wa na bari to shikenan amma kuma yana jin yunwa kuka dafa abinci ba ku bashi ba kuka ce insha Allah ka koshi zai karba ba zai karba ba to don me yasa yake ake relax nan amma nan gangaba a wasa abin da ya shafi cikin ka abin da ya shafi materialities na duniya wannan baka da wasa a ciki ka tashi da su baka bi cikin su zo ka je ka yi amma wannan himma da zai ja ka zuwa ga Allah madaukakin sarki ka relax to wannan ya kamata mutane su sani ana samun shi ta hanya guda uku ji malamai hanyar farko shine sananin tsoron Allah da gaske cewa alkawalin da Allah ya yi ka mutun nan haka nan ne cewa in ka mutu an sa ka kabari haka nan ne in ka zo kabari mala'iku su yi maka tambaya haka nan ne in baka zo da jawabi bai kyau ba aji ta ba dadi ka yadda da wannan sannan ka tuna za ka zo ka saya gaban Allah kai da shi kai kane jama'a bar gani ka ji wani kungiyar muna tafiya ka ta ma kungiya Allah zai je shi Allah bai je shi kungiya ina maimaita wannan yadda ka zo duniya kai kane kai baka zabi baban da ya kamata ya haife ka ba kai dai ka waye gari ka fito duniya ba dan ne simple as that a haife ka kan tudu a haife ka nima a haife ka mamu biya a haife ka haka ka samu kanka to haka kuma za ka mutu wala kan jitumuna furada kama khalaqnakum awwal marra haka kuka zo muna daidaya kamar yadda muka halice ku daidaya kuka ji duniya haka za ku komo sai sa in ka zo abokina kai kadai za ka zo gaban Allah kai kadai ya ajiye ka kuma kai kadai ya ma tambaya kai kadai akwai abar ahbar
labari ne cikin littattafan annabawan da amma mutane saboda malamai sun yawaita fadi shi halwayansu suka dauke shi kamar hadisin annabi Muhammad ka san fil din mun shi yasa ka gane ko ba gane wanda yake fadi abdi lima ja'altani ahwanan nazirina ilaik Allah sai a je mutum shi aboki yayi kamar da nini ne da Louis wanda ke gani abin da kake yi ka tuna rana kaza rana kaza rana kaza abu kaza da kaza da na hana sai ka je ka samu ka shiga daki ka kulle saboda halitta ka su ganka to idan ka bar tunaninka akan ni da nake kallon ka idan ka bar wannan idan mutum yana tuna wannan ko ya yarda da wannan hakika ya san duniyan ka da ya sauko ya kama tafiya inda za shi kuma shi ne kabari abokina summa sabila an sauke hanyar duniya ke summa amatahu fa akbar summa idza sha'a aisharu haka kake kuma gaskiyan kenan hakikanin kenan tsoron wannan kurum ya sa da kaji hayya ala salati hayya ala falahi ka safura tsoron wannan kurum ya sa kana yin wani abin da Allah ba shi ya sa ka yanke wannan kenan jalibi tsoro kenan jalibi na biyu sun ce shine at-targhib kwadan alheri yanzu da kana da yaro ka gani yana zuwa makaranta ana ba shi homework yana wasa bai exams da zuwa gaban shi kai mai duk dabarar da zaka yi ta duba mai kuma ka san yana son PlayStation 6 sai ka ce mishi ka pass exams ka na sai maka PlayStation don Allah nazari shi yayi zai zo zai increase ko ka increase wani himma saboda yana hange wannan yana hange PlayStation da yana yi secondary school university kana cewa da ka gama na sai maka mota an dai ka fita daga number kaza ka tabara nan yazo zai kwana hankalin shi da tunanin shi da komai zai koma cikin mai menene himman da ya change hankalin shi from wasa zuwa nazari saboda yana kwadan wannan eh to ma inda Allah hayru wa abka don me kake kwadan duniya ai abinda Allah ya maka alkawari na tarihi ai shi zai fi alheri baka kwadan alherin da ke wurin Allah madauki sarki idan kana kwadan soyayyen Allah ka samu darajar da bayin Allah suke so ai wannan ya ishe ka ka zamura ka bi abinda Allah yake ka bar abinda yake ka bari domin ka samu abinda yake yi wa martaba na uku shine martaban da muke tama kowanne batijani shi ya wuce zancin tsoro ya wuce zancin kwadai shi ya zo martaban karshe shine na soyayya so da gaske ka san idan so ya zama na gaske wani abu daban ne fa aboki da malajin nan yana da yayin da kandi fa su ne jini guda in an taba jinin su shine gidan amma saboda yana son wata abinda yake kashe mata mana ba haka zai kashe ma sister ba ko zai kashe ma sisters wannan ya ga kowane sister yana yin mana yana ignore ne amma ita watan nan ko miss call ma wani number ya kama da nata yana kokari ya yi wani minute yana bude abin ganshi ya duba da message ya zama nata ne yanzu ga aini ai amma ya ji wani audio ko da na sister ne da ake uwa guda uba guda ya san da kyar ne ba za ta fiye wata matsala ba amma nan ga za kashi 1000 nan ganga da kuke jinin ku guda na za yanka jinin ku iri guda ne wata kila in an sallame su za mu kai shi zugu ne daga wurin kai shi doso amma wanda yake so nan mai yiwa in an raba su kowa aka ce kowa ya je gare shi ita Burkina ta yi ba amma shi da sister shi nan ina suka yi amma abinda sister nan take samu wurin shi shine abinda masu soyayyen nan ya kai shi wurin nan sai sa sun Allah da sun annabi Muhammad shi kada ya isa zaburar da zuciyar mutum akan sayawa kan abinda Allah madaukakin sarki yake so akan ya hanu bisa kan abinda Allah ya hana saboda innal muhibba lil muhibbi muti in dai mutum yana so abu da gaske wallahi duk abinda ya sa shi yana yi ko ba haka ba ne in dai son na gaskiya ne duk abinda mai shi ya sa shi yana yi ba kullu kuna jin labarin Laila ba
wanda yaga karen da tai kama da karen Laila karewo tai kama da karen Laila eh don abin da ke hannun shi JC na mai bata saboda tai kama da karen unguwan wata masoyen shi karen shi to idan kace Allah kake so da gaske fa saboda shi alqurani ya rattaba son Allah da bin annabi Muhammad wala in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum abin da yasa nake wannan maganar ko naga ana tafiyan ne amma mutane ba su amma auna zuciyansu a cikin tafiyan da suke bin valo me yake shiga cikin zuciyar shi yaya aka yi nake zamne irin tunanin sharrin kake zuwa mini kullum mutum bai valo wannan ka gani kana yawan lokaci ka tashi kana nafilan dare kana yin azumi ana nan wo sai ka zo ka fara yin wuyi menene sababin wuyin ka ya kamata ka fara tambayar kanka sannan menene sababin da yanzu baka yi kaman da kuma ya aka yi wani ke iya yin kaza alamis duka ya azumi litani duka ya azumi kai da shi ne kuma in ka ci abincin ba marance da kai da shi duk daya cin abincin da kai bai kara maka komai ba shi da yayi azumin dan baka fi shi da komai ba me yasa baka yi yaya ake fita ayi lazumi ayi zikirin juma ayi kaza kai wannan aba menene sababi tambayi zuciyanka menene sababi me yasa haka ce zaka yi lazumi ka da su ka zamna inda kai sallah ni so ka fiskanci alkibla amma kana karewa nazumin da ya zama maka wani kaya eh inji president wai zai cire sallah dan ka cire sallah ka cire wato nauyi ne kenan zai cire yaji yayin da sallah kuwa idan an sha wuya ana sallah ne sun ka samu hutu annabi sallallahu alaihi wasallam idha fasiha al amru fasiha ila salah sai ce ma bilal arina biha ba shi kai kiran sallah ko mu huta saboda in an shiga cikin sallah al musalli yunaji rabba da an ce Allahu akbar shi a manta da duniya da lahira da komai mutum yana ganawa da Allah ne kawai shi da Allah ba abin da ya kai wannan guda ne don haka akwai wani sahabi annabi Muhammad ya je yaki aka halbo kibiya irin mai kugiyar nan ya shiga baya da yake yana da kugiya kun san wannan idan za a ja sai yana gabowa da nama yadda ya faɗi daidai inda jijiya tuktokutotin da ke so su cire mai an kasa saboda kara da tausayin shi da ake ji aka dai kare dai aka sa ma wurin plaster kugiyar na wurin hakan haka aka lallabo shi har aka zo gida ana sa mai magani ana tubara ya za a yi ko in ya daina jin dafin wurin sannan a saga a cire da aka shigo da shi gida shi matan shi ta ce a yayi haka tun da wurin yaki hal sai ai ba iya shirin in an taba kara shi ta ce ku zo gwada muku lokaci da ta zo ce ku dakata ce wani ya ce sallah yayi ya ce zo ki mina alwala da aka mai alwala da ya fara Allahu akbar ya fara sallah ya ce ku cire sun cire bai sani ba sun cire bai sani ba amma ya kai ya kai wurin kai ku kana sallah ku guda ya wuce ma eh me yasa zuciyanka to this magana da biyu in Allah ya baka himma ka fara tunani ka zagora cikin bin Allah madaukakin sarki ya kamata ka rike kai ma abin turki saboda kai gudu ku ji wannan wannan turki na da muhimmanci mataki ne guda biyar matakin farko shine abokannin banza wanda ba su tare da kai cikin abin da kake na alheri ka nisance su that is number 1 kuma the most biggest one in kana wasa zama tare da su to sun wikin ka har su kawo ka kasa su hauka suna takawa duk wa'in da ba su tare da kai cikin wannan tafiya wa'in da ba zai encourage ka ya himma ka ya pushin ka ba rabu su na biyu kai iya kokarin ka na neman sani ga shida in ka samu nauyi guda biyu ga to negative side insha Allah ka samu 50% the third one wanda zai taimake ka shine yawan zikiri harshen ka ya zama wani sanuka ratabun bi zikirin lahi a cikin aikin ka a wurin zaman ka a wurin tunanin ka lokacin da kai shiru da lokacin da kai magana da ya biyu ka ce astaghfirullah ka ce allahumma salli ala muhammad la ilaha illa allah kai kamar mai tawa
saboda shi wannan shine kana rasulullahi yazkuru laha fi jami'i ayati jina da Aisha annabi zikri yake cikin kowani zallan tafiyan ga mutun na tafiya smooth sunan tafiya shine kata cewa alhamdulillah alhamdulillah zaka hautu da ko cikin lore ne kai ta cewa subhanallah gangarowa alhamdulillah ana hawatu da ake cewa Allahu akbar kai ana gangarawa ake cewa alhamdulillah ana tafiya smooth ana cewa subhanallah haka rayuwar annabi muhammad yake haka rayuwar sahabbai yake haka rayuwar shehu yake duk wanda suka zama da shi wannan shine in kuna magana kuka ji ai kawai shi to shi zikiri yake yi kawai in kun shekara da wani abu kuka ji ai kawai shi shi zikiri yake yi kawai in bai ambaci Allah ba yana ambato annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ciki na gaba na hudu shine atafakkur tunani samu kanka ta kuru kai ta tunani kai menene tunani من ذاك الجيل من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم سبيل السر ثم أماته ولن كبري بشيء فكبره وأكبره أما وإن جندك شيء أما كبري يا شيء أبيس أكره بشيء شيء كبيس أكن كبا إن سبوا دويانش بسوم كذي بار علي كراني إن ده إس كذي بيزو ما سوي كشيء زي ليك abokina time tunani tsakaninka da Allah wannan mutum yana da shi insha Allah ta'ala zai ba shi daman yin tuba tuba abu guda uku ne ya kamata ka kiyaye na farko ilimi ne sanin kanka shi zai baka tuba in ka san kai abdul fakir ne ka san akwai gulungungu kamar ka shirya na biyu hali ne na uku aiki ne da wannan zan dakata da wannan magana yi magana da nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ta mu na mai kai ai lokacin mai kai to abinda nake so in fadi wannan sako shine nake so mutum yayi ta tunani ya ko wani abu sunan shi albayi sunan shi himma a cikin tafiya cikin Allah ita tunani kana da shi baka da shi ya zai yi same shi in kuma kana da shi ya zaka yi ka protect shi kar ya gudu ya weak da me yake samun karfi wata rana za mu yi wannan karatu insha Allah ta'ala magana malam Ahmed yayi gaskiya ina so mu taba wuri amma yanzu advice zan bayar sama kawai please bare fara da yahan ku sarki faila sarki musulmi sarki faila hamburg mr habib community mu hamburg yaran mu da suka girma suka kai shekara 18 zuwa sama su nawa ne eh mr jama kun ji kwantiti su su 72 nan ka kawo su guda 30 tare su duka sun san juna kowa ya san kowa shi su in ka aiki biyan sarkin faila kace je gidan Mr. Bibi ya gane a zai gane please ku yankuri mu za mu fara da ku in kun je gida ku fara tunani ranar da za ku fara invite su su duka lokaci guda ku zanna da su ku tambaye su menene vision su moye su sun kare aiki sun kare su sun fara aiki ku kawo su aikin me yake me yake sun yi achieve yasa ya choose wannan aiki me ya study school ya study school engineer amma an ja duke shi food locker yana share takalmi no lokaci ya kai da zamu sake wannan kaka bare zama quick money saboda birthday ka ya sai maka iPhone 16 shekara da ya this big mistake and is the disaster bazamu commit kamu ciki idan cikin su akwai electrician wangan ka kuma ya ji akwai plastering wani ya iya jera block ku yi kokari ku gama su koda na extra hour after job ku bar su kafa wani karamin factory kankani koda na baki tukuna in ya so su yi ta gamawa suna zuwa suna yin aiki na tare economically idan suka yi karfi
waɗanda da muke ji ga aka ce fi sabilillah yana bada kubu-kubun ga sun bari kana ganin muna bada kubu-kubun ga bashi ne zuciyar na so yayya ma bashi saboda economic mu is very weak totally weak aikin labor muke yi wata a biya mu gida na jira a karbi ka sai block wani wuri kana da kana tibiyawa nan ga tax yana bin bayanka light yana bugunka ka za ka bada 5000 cikin wata guda ka ce ka kawo Chesa kubari mu build yara na economically amma maganan farko kowa cikin su ku tafira da shi me yake so yayi me yake yi me yasa yi choose wannan aiki kar ku stop su amma ku kawo musu tunani su tuna sannan please ranan da za ku get into together at least Malam Habibu ya zama ya samu wannan dama this week ya zama da su ya bar su san shi ne baban wani da wanci da wani in mata kama ya fitar da kudi a jifinsu ya kai su wani restaurant kai ko kudin masallaci ne ku kai su wurin su ci in an kare a je gidan Malam Habibu for one hour a komo jibi a je gidan sarki faila ran da gobe an ce je gidan Malam Habibu o wani kaza da ya kai muri kazan nan zai iya ganewa ya yi musu ya kai mu je ka kai da wani nan wacce ta fito maka baka taliya ka je ka kai mata ka taba saboda mene please idan kuna unguwa guda ku chusu suku guda yara kananan nan wallahi komin distance ku kai su duka suku guda na zo duka ya zo duka shi da shi ne class ya ga mubarak malam mubarak ya zo sarkin faila ya zo gani na zo ashe wani yan wani ne ashe baban wani aboki na ne kuna hada kansu from beginning za su tashi da wannan wannan ya taimake mu ya gyara committee na na ce mutane Hamburg da su nake wanda kuma ya san bulalan da ya shafi uwar gida ya kai kan amarya shi ma na gama da shi mutanen Den Haag praise zan praise shi wannan shiru na ku sha ruwa kuma in gafara kai magana mutanen kan da kamata ku fadi gaskiyan da ke wurin kadan cikin minti da yawa wallahi abinda kake fadin nan an yi nisa hambo an je an gangara irin wannan shawarar da kike ba mu amma su wa su kai wannan aikin wallahi dan uwan mu wahayi awa abinda kake fadi duka ne sun wuce wurin kuma wallahi wallahi suna da yara samari wanda yake na sani na shiga wurin na bincika wanda suka kai shekara 18 su fi 150 inda za a tara yara su zo makaranta sun fi 300 kuma sun yi karatu daga bakara zuwa nasi wanda aka biya musu suka sauka wallahi sun kai mutum 100 suna ba da sallah suna littattafai in ka je abin mamaki suna auren juna yanzu tsakaninsu suna da community mai kyau masallan mu ne ɗan tarika mun kiyaye mu haka kanmu mu haka kan yaranmu mu ma mu samu irin wannan amma hango ɗan uwanmu da muke cewa alin suna kuma biyawa sun tafi ko shahidu shahidun min aliha ko shahidu shahidun min aliha to ya kamata mu falka lokaci ya kai da za mu gane wanga big mistake da muke yi mu duba mu gyara wannan shine amfanin mu yau shine amfanin mu gobe shine abinda zai sa abinda muke yin ga zamu bari shi gobe mutanen Den Haag tun daga president masallaci Alhaji Kankore Malam Musa wane ne duka abinda zan yaba muku zan jinjina muku aikin da kuka yi cikin shekaru kadan masallaci da kuka haya irin kudin da kuka tara extra Allah ya muku albarka bazan gaya muku fiye da wannan ba amma malam kadibi iyawa please wallahi malam kadibi iyawa rahani malam kadibi iyawa yanzu kun je da kun fara push da karfi amma look like a far week please yanzu aka kai sora kadan a hautu dun nan ku push a hau kun hau an gangara Allah ya taimake ku annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine al-insanu al-kamil mutum guda cikakke
malam ya ce in ka je an cika to da annabi aka cika duk wanda ya rasa annabi duk inda ya kai bai cika ba daga gare shi kowane ne shi kowane ne shi ba kun ji labarin annabi Musa ba daga Shehu Malam Wasu da ya ce ma Karuna ka sa ya kama shi ya yi ta kiran Musa don Allah don zumunta ya tabar ya ta nucewa har kan shi ya bace har hannun shi ya sa duka ya bace Allah ya ce Musa so nawa ya kira ka ya ce wallahi ban sa da din ba ya kai 70 ya ce da ni ya kira su guda da na yi mi da na ya fi mishi ya ce amma ka sa da ya baka ji tausayin shi ba ya ce ubangiji ya ya ce duk ba kai ka halice shi duk ba kai ka halice shi ya sa baka ji tausayin shi ba kai ka halice shi ba ka ji tausayin shi Allah ka san muhimmancin yin halitta da me yasa mutum ya zama mutum abu za ka kyale shi ya mutu ba amma al-insanul kamil muhammadu rasulullah da aka ce ga dusi laushi ita an yubida alaihim hadhain al-kabshatain la fa'alt yace allahumma ahdi kauni fa innahu la yara aka ce ga dusi nan kaga dama a gama an nika su yace Allah ba haka ba Allah ka shiryar da su ba su sani ba ne wannan shine kamala na annabi Muhammad a cikin komi don haka yayin da Allah madaukakin sarki ya ga dama ya kawo shi ya aiko shi a Makka kun sani kan ya bayyana annabi sunan shi Sadiqul Amin da Allah ya bashi annabci suka yi abin da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da zai bayyana annabci shi ranan maulidi yayi ku ji da kyau Allah ya saukar mishi da aya wa anzir ashirataka al-aqrabi kai ma danginka makusanta wa'azi me annabi yayi sai ya dafa abinci kowa ya karanta sira ya kira dangin manyan duka ya tara su ya ba su suka ci tukuna ba abinci kuka ci ba yau da aka kira ku sannan ya tashi ya hau Jabal Abi Qubais ya nuna mishi ya nuna musu kai shi yace inni naziru lakum bayna yaday azab shadid shi sa duk wanda ya tara mutane ya ba su abinci ya nuna musu annabi Muhammad ya yi aiki annabi ko dai ya saki hanya jama'a ya yi aiki annabi ko ya saki hanya duk littafin sira da duk littafin tafsirin kowa da kake so je ka karanta karkashin wa anzir ashirataka al-aqrabi wa hafiz jama'aka liman ittaba'aka min al-mu'minin wa qul inni ana an-nazirul mubin كما أنزلنا على المكتسبين الذين جعلوا القرآن إيدين فوربك لنسألنهم أجمعين أما كانوا يعملون فاستع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك wannan ayoyi na karshen suratul hijri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau ya ce da su da zan ce muku ga wayansu baya za su kawo muku hari saboda ai kan dusi ne shi ke sama su ba su ganin bayan dusi ya ce za ku gaskata ne suka ce ai ba mu tabbata jarabtan kai kariya a rayuwa ba balle ka gaya mana wani abu na zuwa irin haka da wani ya yi dauki to sai ya ce to ni manzo ne daga Allah in zo in yi muku gargadi wurin nan Abu Lahabi ya faɗi lafazin tabballaka annabi idan an taba shi inna ka fainaka almustazi in an taba annabi Allah ke rama ubangiji ya rubulahi Abu Lahabi na tabbati ya da abina ni wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu amma latalhatab fi jidiha ita kuma da jin cewa an kira sunanta cikin maganan matan ta ce yau kuma inda abinda abin muzammam ya kai kenan wato sunan shi Muhammad da ya fara da'awa shi ba su ce mai ma don Muhammad abin yabo wato mai halin da ake yabawa yasa ba ta yi ta continue tana kiran shi mai halin yabawa kuma ta zage shi ya za ta yi sai suka change from Muhammad suna cewa muzammam abin zargi ya sake wani addini manzo Allah yana ce musu sahabbai ala ta'jabuna anna Allah kafini ba ku mamaki Allah ya bani kariya
هؤلاء يسبون مزمم وعن محمد الله لا زاكي ما مزمم من سكي زاكي ني كو محمد ني اذا كاغا وند سكي زاكي نان بي ايزيست وند كي ايزيست نان شي با يا زكي كاي سي تشي يو سي تايم النبي وني لعني وند تونت يكي بي تبا غني ايري شي تسامو كشي da wani dunkulen lintusi irin na harar kai ta sawa tana magana tana yadi mayafi kasa tana tafiya tana da ta ga hango sai dina Abubakar daga nisa ta san duk yanda kai annabi na wuri kuma annabi na wuri sai dina Abubakar ya ce ya rasulullahi matan nan yanda take zuwa da alwashin nan ya rasulullahi mu tashi annabi ce kai ta ya ce ya rasulullahi idan ba za mu tashi ba kai tashi ni ban yarda ba kowane la'ani ne a kare kaina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai ta da ta kai wurin tana Abubakar ina aboki kan nan manzo Allah yana sai da Abubakar yana kallon manzo Allah kuma ita ba ta gane shi saboda ai ka sani akwai layin zana ka gane akwai layin zana a Alkur'ani saboda shi Alkur'ani yana gaya mu annabi Muhammad fa iza karatal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mustura وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا من مازال أنا كرنت وين أيوه دوت كم سرورت أنت تكاري تقولي كده كشين تدوسي تلاقي شيء أبو بكر والله إذا ناس عم يشيل ده يا جاني سيدنا أبو بكر أنا شيء يا رسول الله متكن كمان صلى الله عليه وسلم تودنا شيء الإنسان الكامل وند الله إذا بيا أي كوم الدنيا يسا مشكين الأمة شبه يسا مقولي ما الله با wannan kurun bai isa mu godi ma Allah ba samu irin wannan a cikin al'umma bai isa godiyan Allah ba to da Allah ya kaddara zuwan shi duniya sirrin shi a cikin zatin Allah ubangiji ya bayyana da hasken shi a cikin halitta ya halicci komai da ya kare saboda huwal kullu minhu al-kullu kalu rako kuma batunan ne wa zahira muhammadu rasulullah wannan haske nashi da ya fito Allah ya gama halittar komai bayan annabi yayi shekaru dubbai yana sakake Allah sai sa duk wanda yazo bai ma Allah din da yake so bayan late saboda binda zaka yi ya cika yi ya cika shi sanayin Allah annabi yayi duka ya cika kai da kai yazo ba kofa za ka karbi ne kawai don ka bi ta kan annabi Muhammad in kaga ka samu shiga ka bi annabi Muhammad saboda shi hadisul qudsi yana cewa law salaku ilayya kullu tariq واستفتحوا الي كل باب ما فتات له حتى ياتوا الفكا الدنيا su shiga kowani irin hanya duk wani kofa da suka sani na Allah kowa ya kankwasa wallahi ba za ku dai ba shine bayan ka sallallahu alaihi wasallam ne ba bayan ka ba wallahi ba za ku dai to saboda shi da aka gama sai aka yi adamu aka kaddara abin da ya kaddara aka kawo shi duniya ya zo da sababi cikin ayyansa na karshe ya samu shi su a cikin shi su aka zo aka samu Idris aka samu Nuhu alaihi salatu wassalam aka kashe duniya da zamanin annabi Nuhu ai kusan Nuhu da aka dame shi ai kusan abin da yayi rabbi la tazra ala al-kafirin la tazra ala al-ardi min al-kafirin dajjara innaka in tazrahum yudillu ibaraka wala yalidu shi duniyan gaba da yayi addu'a su kanaka duniya amma gari guda za a kashe annabi ce Allahumma li qaumi fa innahum la ya'lamun kasa akwai mamaki ko amma da dan shi ya halaka ya ce rabbi inna bidi min ahli wa inna wa'daka wa anta hakamul hakim shi da yace la tazra ala al-ardi min al-kafirin amma da dauda ciki ya fita saboda Allah ya taste shi sai fa da daji guda ya zama dan kinji kafiri ai ku ga inda ya fili shi ko ai ban shi kawai yayi bai halice shi ba amma yayi wannan sai da ya fili sai da ubangiji ya mishi sawa ya duhu innahu laysa min ahlika إنه أمل غير سعيد فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعيذك أن تكون من الجاهلين ننت ننسي فادي يا ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لك به فإلا تكفر لي وترحمني أكون من الجاهلين كيلي عنه إهبد بسلام من دار بعد من ون آية بعد عن نبي نوح ديش كما كرك تفاد وزي كوي الله يشتو يزوز أبناء كنت لا فيا كنت دار وبركات عليك ومك أمبركات
annabi nuhu alayhi salatu wa salam a cikin yayinsa ibrahim ibrahim isma'il isma'il shine sababin zuwan adnan adnan kuma shine kakana 25 zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam aka zo bisa kan hashim abdul muttalib ya fi abdullahi abdullahi da ya girma aka kai shi aka samo mishi kowa da tafi uwar kowa don ta aiki dan da yafi dan kowa uwa ce ke amina ta fi ki domin ta aiki dan da yafi dan kowa shi yasa uwa ce da tafi uwar kowa don haka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ana hayrukum nafsan wa ana hayrukum aba in dai rai gare ka rai na yafi naka in kuma uba gare ka uba na yafi uwarka saboda ya haifi dan da ya fi dan kowa Allah ya kaddara auren su aka zo aka zamna an ce ya karar ya watan Rajab ne kuma cikin ranar Juma'a da Ubangiji ya kaddara saduwa nuraniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya intikali zuwa ga nana Amina da yake cikin na haske ne shi yasa ba nauyi ba amai ba majina ba zazzabi ba ciwo bata san ma akwai ba sai da aka yi wata biyu bata ga hannu ba sannan ta san kaman abu ya sake saboda haske ce ba nauyi ba kai ne majina da abubuwa da gudan jini shi yasa shi kai ta cause trouble to kuma ka zo duniya in an ce kai ma iyaye biyayya kuma kana ganin wai Allah ka tausaya mata to wannan uwa na annabi muhammad ta zamna wata biyu mijinta ya tafi Allah ya karbiransa ta zamna cikin damuwa da rashin miji da gode ma Allah da murna da kwanciyar hankali kuma da amanan da ya bar mata to amma a wannan lokaci sai Allah ya kaddara dukkan lokacin da za ta kwanta ta yi bacci sai ubangiji ya fidda ruhinta ya kai shi zuwa ga mazaunin annabawa saboda shi kwanciyarta ke da wuya mafarki kawai take tana cikin kwanciyar hankali tana haduwa da bayin Allah mutanen kirki suna ba ta bisharar abin da ke tare da ita shi yasa kwananta ya fi falkinta daji shi yasa babu wani annabi daga cikin annabawa face ya hadu da nana Amina kuma ya yi mata bishara sa'an nan ya mika wuya da danda za ta haifa akan wannan ne ta rayu har zuwa lokacin da aka yi mata tara ya dace rabi'in al-awwal yana da kwana 12 a lokacin da Allah ya kaddara bayyana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan dare ana ladi gari ya waye za a waye gari ne tare da asuba a cikin dare sai ta ga alamun da yanzu nauyin ciki ya kai inda ta kai kuma tana bukatar taimako amma dare ya yi ba kuma wanda zai taimaka a lokaci guda Allah ya mata kashafi sai ga mata daga aljanna aka kawo mu annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen shi guda biyu da kuma matan shi guda biyu iyayen shi Sarat matan annabi Ibrahim uwa take gare shi don yana kira annabi Ibrahim babana Hawwa ne matan annabi Adamu yana kiran annabi Adamu baba annabawa duka su dinga kare annabi ke ce musu baba sauran duka sunan su yawa ya ma wa'annan ba don girmamawa ne mun lura ko saboda gudunmuwa da suka bayar a cikin rayuwarsa sauran mata biyun kuma matan Fir'auna Asiya Maryam wanda ta haifi annabi Isa alaihi salatu wassalam su kuma matan annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya daura mishi aure da su tun yanzu kamin ya jira suna da suna jira shi kuma da su aka tarbi haihuwa annabi Muhammad da rayuwa na munkiri da ya mashi Ibrahim kai wai shehu ya ce baban annabi Isa shi ne annabi Muhammad kai kowa ya san Isa bai da ne to ya za ce annabi Muhammad ne kuma baban shi don Allah mijin manka menene kai mijin manka to in kare me za ka yi annabi ya wuri mai shi ba baban shi ba ne kun taba shi wasa ne kun taba suna magana haka kawai ne annabi ya wuri mai shi ba wani abun shi ne a to inda kai ba dan banza ba ne in banka ta ya wuri ka ce mijinta ba baban ka ba ne to saboda shi wa'annan su ne wa'anda suka bayyana sa'annan aka kawo unguwar zuwa aka zo aka tattare ta Shifa'u uwar Abdurrahman ibn Auf ta ce tana kwana shi ta ji wani rigima ta falka shi ta ga taurari na ta faduwa sallallahu alaihi wasallam sai ta fito sai ta habibiya menene taurarwa ke ta faduwa haka
to biyowar inda tallarun ke faduwa ne ta zo har ta ga dakin Amina ce tallarun nan take saukowa ta shiga shi ta iske ta a lokacin da ta ga kama wannan a'a ashe halin da kike ciki kenan shine baki kwankwasa mana mun taso ba ita ba ta ganin sauran abin da ita wanga take gani na kwanciyar hankali to shine Allah madauki sarki ya mata kashafi ta ga mafitan rana da mafadan rana tana ganin sarari duniya tana ganin cikin ruwa babu dabba guda a cikin ruwa ko sarari face suna kai kawowa suna ba juna bushara lokaci yayi da za a yi rahmatan lil alamin dukkan su haka suke ba da bushara tsakanin su kuma tana jin maganar su tana ganin su kun taba wannan gani na ta ganin wane ne ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda idon shi ne ke da karfin ganin abin da ke cikin aljanna har ma ya mika hannu ya yanko wani ciki ya ga dama ya taura to wannan hakikarin muhammadiya kenan a wannan lokaci ne da taji da gima aka shayar da ita ruwa sai wani sunsu ribana mala'ika mai girma kwarai da gaske a cikin sifan farin sunsu yana zuwa daga sama tana kallon shi tana kallon shi tana kanye kai gabanta sai da zama dankan kai saboda komin girman ka gaba annabi muhammad ya Allah ya Adamu fa man dunahu tatalwahi annabi Adamu da duk wanda ba shi ba ma kowa bayan ya yake ji annabi Muhammad Jibril ko a cikin malaiku shi ne babba da aka ce shi Sidratul Muntaha sai cewa anta idza takaddamta irtaqaita wa idza takaddamta iftaraqtu kai in ka wuce zaka kara samun daukaka ni na wuce ko ne ma zai Allah a wurin Allah ya halice wani wuri da duniya ba ta bayi shi ba kuma lahira ba ta bayi wurin ba da manzo Allah ya wuce Sidratul Muntaha don bayan Sidratul Muntaha ba komai amma da manzo Allah zai taka next steps rannan Allah ya halice sabon steps da zai taka sunanta Mustafa wannan wuri Jibril ba bai taba kai mutu ko shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taka yana takawa sai aka yi mai sabon mala'ika sabuwa bil yanzu aka yi ta yanzu sunan tarafraf ita ce ta doki annabi muhammadu aka kuma karasa gaba da aka je shi rafraf ita ma wurinta ta kayi yanzu abin da ya saura ba zancen gangan jiki ko mene ne ba sunan hakikanin muhammadiya ya saura sai sa wurin an je inda ba komi ba kowa aka wuce komi aka wuce kowa ba tak da komi ba sai mai komi mai kowa shi kurum kenan aka yi abinda aka yi lokaci ya ja saboda shi a wannan lokaci aka saukar da dibaji wani farin kyalle ne mai walkiya kamar sirka a yi mai design da kore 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 na nan tana kallon abin yanzu sha'awar abin ma ya ishe ta ya ɗebe makta duk kewan da ake cewa wai wani abu na naƙuda ne menene kawai da ta ce kishin ruwa aka mika mata haka tana sha yana shafan kirjinta shi haske wan dakin gaba da doki wani irin haske mai karfi yadda idon ka ba zai gani ba idon ta zai dawo she ga muhammadu sallallahu alaihi wasallam baliman sannal kiyam li wadihi ya fawza ya fawza fil mashari wa rusul wal gham laqqam hurwata li jalali Muraiba ya maraba ya maraba bil afdali ya maraba ya maraba bil afdali tobali man sanan kiyam le wadi ya fawzo ya fawzo fil mashari wa rusul wal amlak qamu hurmata li jalali Take it.
يا غمزة على بشعر المولد ذكرنا بالمعتدي على بشعر المولد ذكرنا بالمعتدي أذن زولي سيدي حبيبنا المبادل إلى وجود الأولي ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصل لا إله إلا الله الله لم يدر غير الخالق في خلقه وخلقه سوى إله حق بما لكن أو مرسل الله فشانه شان العجيب وروضه روض الله فشانه شان العجيب وروضه روض الله روض العديد للحبيب في غرب غير مشكل لا إله إلا الله الله يا ربنا اغفر لنا وتب عنا الله يا ربنا اغفر لنا وتب عنا الله يا ربنا اغفر لنا وتب عنا Tout le monde est question de la vie. Il y a un peu de temps. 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 Il
very bit one ke de de wa is kavita rica je suis kavita rica tunyo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم كما نتركوا ما لي يكون أدواء وما دام من أدواء هذا أنتم أبين تكرروا كما نكما الله يبارك Allah ba ku karama dukkan malumman da ke nan da Allah ba ku karama Allah kiyaye mu da ku Allah sa ku fi haka salamu nan gargajiya da salamu nan addini da manya dukkan da ke nan ku Allah saka mu kowa da rayuwa nan da kowa fita gida da bismillah Allah sa ku kuma kowa da alhamdulillah sannan Allah ba mu albarkacin maulidi kai Allah kuma ko soyayya annabi azukata Allah biya ku ka tuna kai don so annabi Yashi baya can ba shi ke gaba ah okay I'm going to go to the hospital.
Chacha. Yanzu masamin kake ba ina masamin gaskiya ne jama'a ya samu yake masama ni ban magana ba za ka ina neman shi ban ba shi sone shi ina bar mai selfi ba ina so na mutumin ka jama'a wai wai wai
bari mu yi daban kuma bello wanda na ga ya mai da ya zo ya ga ya da fadi dai ya ga ga ya mai da na zo wai ah jama'a ba phone shi da ba na mun tare na Allah le zo mani ya kuyi Haris zo ya unbox a kuku na wurin wurin ba aha ya ya unbox Haris wurin ba maganan kenan wallahi wallahi akwai sako da da ba ku akwai sako da da ba arifi gashiwa gashiwa yana na life ne me yike so eh ah na su baba ya ka wasu chelo re mu ya chika Lori ya cika cikin cikin don baba da ya masa ya zuci na taimaka a Lori ya cika gabal gashi eh kaci shi